Assalamu alaikum wa rahmatullah. Zan yi takaitaccen magana akan wata tsiro wacce ake kira da suna ɗaɗɗoya. Da larabci ana kiranta raihan. Tana da ƙanshi kuma tana daga cikin kayan spices wanda ake haɗawa na girki. Ba iya ƙanshi ne kaɗai amfaninta ba, tana maganin sanyi matuƙa. In aka samu ɗaɗɗoya aka tugo ta da ganyenta da saiwarta duka aka haɗa aka tafasa, mutum yana shan sa da ɗumi kamar shayi, yana maganin zazzaɓi. Idan kuma aka yanke iya saiwar kaɗai aka tafasa ana sha, yana maganin sanyi. Idan sanyin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa kamar sanyin mara, sai a haɗa da saiwar zogale a tafasa mutum yana sha. In Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi da ikon Allah. Haka kuma ana daka ɗaɗɗoya ana turare da ita domin maganin korar shaiɗanu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.